Ni Fa'iza Haruna Gimi Rinka na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata. Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki? Laifin informanci da lalata da barayi. Malama Fa'iza, kin tabbata laifin informanci da lalata da kike da barayi sa aka kama ki? Kin yadda? Wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa? A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ma hukuma gaskiya. Kin yadda asirinki ne to nisa zaki faɗi gaskiya Malama Fa'iza? To Malama Fa'iza, akwai buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince kin yadda? Na amince na yadda. To daga cikin laifi na informanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo barayi suka ɗauki mutane? Sau biyu na kirawo su. Sau biyu? Suka ɗauki mutane. To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka? Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi. A ina yake? A nan Rinka. Cikin gari? Nawa aka fanso shi? Miliyan 3. To nawa aka baki kasanki? 50,000 aka bani. A ina suka haɗu da ke suka baki kasan? A can daji na tadda su. Wane daji, wace daba kuma? Daba Alhaji Kacalla. Waye Alhaji Kacalla? Barawo ne shi. Cikin barayi yake shi ma barawon ne? Kin tabbata? Baki ji tsoron komi ba kuma kika je har wurin? Dama kina zuwa ne ko a baki zuwa? A ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu ne na samu kaina. To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko sai na biyu, a ina ne shi kuma kika yi? Sai Armaya. Armaya? Shi kuma shi da wa? Shi da matar shi. Duk mutanen ma da matan su kike sa ana ɗauka su kenan? Har gida ake tada sa ɗauke su? To shi nawa aka fanso shi kuma? Miliyan 2. Shi da matar shi? To akwai cikin su wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka? Armaya. Armaya? Okay. To shi me yasa kika sa aka kashe shi? Shi ɗinki na kawo. Kika kawo mashi? Bai ɗan kaman ba. To da bai ɗan kaman ba sai na amshi abuna. Na'am. Shi ne he na sa aka kashe shi. Suka kashe shi? To, ita mace tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita? A'a, ita ba a kashe ta ba. An dawo da ita ta dawo? Yanzu haka tana nan ran kai? Ta dawo amma ta bar garin. Ta bar garin, ba ta garin yanzu? To Malama Fa'iza, daga bangaren informanci kenan, na ɗaukan mutane, bangaren ɗauka kuma korar dabbobin mutane fa, dabbobin waye kika kira aka ɗauka, aka kora? Wani mutum ne na. A ina yake? A nan yake sabuwar unguwa. A wani gari? Na Rinka. Cikin garin Rinka? Sabuwar unguwa? Wa me sunan shi? Ban san sunan shi ba. To da me aka kore na shi kuma? Awaki. Da shanu. Har guda nawa? Ban san ko guda nawa ne ba. To da aka saida nawa aka baki kasanki? 60,000. 60,000? To can shi su Armaya nawa aka ba da kasanki? 60,000. Shi ma 60? Shi kuma su Aminu Mezi, shi kuma aka baki kasanki? 50,000. Shi kuma 50,000? To 60,000 sau biyu, sai nan kuma 50,000? Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya ne kika faɗa ka? Ki ji tsoron Allah Malama Fa'iza. Na yi tsoron Allah. Kada ki ƙari bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai zaki ga Malama Fa'iza. Shi na fa aikata kuma shi na faɗi. Shi kaɗai ne? To sai ɗaya hudar da kike yi da barayi ta lalata kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne? Ina zuwa. A ina da ina wace daba kike zuwa kuma da waye kike amfani da shi? A can daji muke haɗuwa. Daji? Dabawa? Daba Alhajin. Daba Alhaji? Can suke barayin? Dawa ne? Ciyaman barawo ne ko limami ko ciyaman da local government ne? Barawo ne. Nawa ina? Na Alhaji Kacalla. To sai kuma ina? Sai babanta. To shi ma barawon ne? Sai kuma wa? Sai ɗan Ladi. To sai kuma wa? Sai Dare. Dare shi ma barawon ne? Duk kin tabbata barayi ne waɗannan? Duk kuma suna lalata da ke?
To malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi miki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi miki? Na yi nadama. Kin yi nadama malama? Na yi nadama. Yanzu ina mahaifiyarki take? Mahaifiyata tana daji. Daji? Daidai ina? Daidai wajen gidan shi Alhajin. Shi Kacalla? To wa take aure a can yanzu? Wanne ana ce mashi wai dan Barno. Dan Barno? Barawo ne? Koko Barno yake? To haka nan dai ake ce mashi dan Barno. To shi take aure? To ke yanzu baki da bukatar ki yi aure? Ni ina bukatar in yi aure. To waye cikin su zai aure ki? Ni wanda nake so yanzu. Ina so wannan ya aure ni. Wane ne? Wannan gashi nan. Ke kuma wanda ma zai aure ki baka san shi ba kenan. Can cikin barayi yake ko a cikin mutanen kirki yake? A cikin mutanen kirki sake. To kina so yanzu ki tuba dai daga laifukan da kike aikata ko ba? Na tuba ma na gama. Kin yi nadama? Na yi nadama. Kin yi nadama? Na yi nadama. To Ubangiji Allah ya sa hakan ya kasance da gaske kike. Daga cikin wannan hudai suwa ne abokan yin wannan hudda taki da infomancin da ita lalata? Abokan aiki na. Wanda kike yi. Akwai Fauziya. Fauziya? Ina ce ita Fauziya? Yan nan Gimi ce. Ita ma Gimi take? Yanzu haka tana Gimin? Yanzu haka tana Gimi. To sai kuma wa? Ita kenan. Ita kadai ce? Ita mi kuke ita infomanci ko lalata kuke zuwa da? Ita lalata muke zuwa da. Ba ta infomanci? Kin tabbata? To mun gode sosai malama Fa'iza da wannan kokari da kika yi wannan hukuma mai albarka, wato Community Watch Corps Katsina, hedikwata da ke Safana. Mun gode da wannan gaskiya da kika faɗa a gare ta bisa ga neman ta sassauta maki, taimaki adalci, taimaki hukunci bisa ga laifin da kika aikata. Mun gode. Ni Fa'iza Haruna. Gimi. Ranka. Na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata. Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki? Laifin infomanci da lalata da barayi. Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da barayi sa kama ki? Kin yadda? Wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa? Kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ɗin hukuma gaskiya. Kin yadda asirinki ne to nisa zaki faɗi gaskiya malama Fa'iza? To malama Fa'iza, akwai ko buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda? Na amince, na yadda. To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo barayi suka ɗauki mutane? Sau biyu na kirawo su. Sau biyu? Suka ɗauki mutane. To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka? Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi. A ina yake? A nan Rinka. Cikin gari?